Na'am. Alhaji Musa Magami, dangane da ayyukansa, shin akwai wasu abubuwa da tunda ka zayyana halayyarsa, akwai wasu abubuwa waɗanda za ka iya tunawa wanda Janar Abacha ya aiwatar a lokacin rayuwarsa dangane da zamantakewarku ko kuma a ƙoƙarinsa na gina ƙasa ko raya ƙasa wanda idan ka tuna har gobe kake jin daɗi a ranka? To na farko dai shine ni kamar yadda kana sukan ce, kuma ni ba kana kudu da Kano ne, ba na shiga sharo ba da shanu, duk harkokinsu ba shiga ba. Amma abin da zan iya faɗa daga abin da na sani ni, ya zaɓi aminan abokansa, abokan makaranta, ya kafa kwamiti ko commission, federal character commission, domin adalci game da ayyukan gwamnatin ƙasa gaba ɗaya. Ni ina ɗaya daga cikin wadda aka naɗa, ni ne wakilin Kano, kuma wani ma'aikaci kowanne iri, balantana shi uwa uba, babu wanda ya taɓa yi min magana akan cewa in aiki daga ayyukan da ya kamata yi. Amana aka bamu, lokacin da aka bamu amanan nan dukkaninmu da alƙur'ani muka rantsi, saboda sun ɗauka amanan nan za mu riƙe ta domin mun san ƙur'ani, mun san daraja addini, saboda haka duk kuma abin da za mu yi saɓanin abin da yake na amana aiki zai same mu. To saboda haka ni na san shi sahihi ne shi, adalin mu